zuciya ta tsarkaka sai ta yin fare, kuma za a sa a dora mata dan akwai wuri. Idan ka rubuta alkhairi ta yi ta marmari, in akasin hakan ka sa mata ta baka hanzari. Da ka zo Madina ka kura daraja a duniya, da ka zo Madina Allah zai baka lafiya, da ka zo Madina ka shiga aljanna gaskiya, da ka zo Madina an maka rahama gaba daya, da ka zo Madina komai ka ganshi ɗaya. A birnin Madina rai kewa jiki ɗawainiya, a birnin Madina ba zunubi babu jamiya, a birnin Madina ka ga halittu guri ɗaya, a birnin Madina komai yake inda gaskiya, a nan za ka girbi shukar ka ta can muje zuwa. Idan ka ga mutum da annabi dama da shi ya je, a birnin Madina ke bayarwa bayan uwa. Idan ka ga mutum da annabi dama da shi ya je, a birnin Madina ke bayarwa bayan uwa. Salati da sallama ga silar rai da rayuwa, mabuɗin rabo makullin matsala da damuwa. Salati ga Ali da sahabbansa yan uwa, a sa'un mahatina mi iyayen na rantsuwa. Ikon mamallaki zan da na buɗe gaskiya, na furta cikin nufinsa na yi abin gaba ɗaya.